bara ka da kwakwaran matsayi. Ta shigare har ta bajini da kamar ta na ɗauka sali yawar haka kwakwara na gani kuma na nemo izini ga na gaban ki ina rasini majibincin alkawari shi aka ne ba aiwa tuni mai magana a cikin magana kar da ki cire na kinai. Makamin kan sakali haɗa ƴaƴan nawa da na ki samu nagartaccen asali yawa gani cikin garbi ta yami da dan sabke farali na mika du'a'i na an karaba mini tun asali ya kamar ta mai da kama kin ka cike komai farali cika alkawari ke sa a samu nagartaccen matsayi. Bata da kure komi nauyi na sa'ai za ta cika ko ya idare ki biya mini na bita kar da goya gona su sure atilo da yawa ramin karya an ka kure na samu kushu'in su bana abawa har da zare na ɗauki salon magana ga sha'anin ta mu kai.